Sale kalla. Sale. Kai. Sale. Dubu ɗari biyar. Kai. Sale ka gani kuwa. La ilaha illallah. Kai. Hello. Like, I don't even know where to start from. I don't even know how to start thanking you, Maryam. I really appreciate, like, man, when I saw the alert, I had to go crazy, cause, man, a cikin wannan lockdown ɗin 500 no be play. Na gode, Allah shi ƙara buɗi, Allah shi saka. Allah shi saka maki da gidan aljanna Firdausi ajinin moto na forever in my zuciya. Allah dai ya biya, za su ci ubansu, yin shi ne. Ajinin moto, Maryam, my sweet potato, so sweet like Furada no. My ajinin moto, soyayya na duka na ne, ko za su ban kuɗin ɗan gwaje, ko za su bi ni da ungon gwaje, don bisa alfarar kawo gaje. Ai duka na ne, ko za su ban kuɗin ɗan gwaje, ko za su bi ni da ungon gwaje, don bisa alfarar kawo gaje. Kin fi Aisha, kin fi tafi su ma kullum suke kira na